ba ka yin sallah, Allah ya ce ka yi sallah ka ƙi yin sallah kuma ka ce za ka ga daidai a rayuwanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu wanda ya taɓa barin sallah ya ga daidai a rayuwar shi, babu shi. Saboda haka idan kana so ka ga cin nasara a rayuwanka, kana so ka ga komai ya tafi daidai a rayuwanka, wallahi sai ka kiyaye sallah. Yan uwa ku duba muhimmancin sallah. Da Allah zai saukar da Alƙur'ani bai ɗauki Annabi Muhammad ya tafi da shi sama ba, sai ya turo mala'ika Jibril ya ce ka kawo mai Alƙur'ani. Da Allah zai bada umarnin a fara aikin hajji bai dauki Annabi Muhammad ya kai shi sama ba, sai ya turo mala'ika Jibril ya ce zo ka faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa aje aikin hajji. Da Allah zai yi umarni a yi azumi bai dauki Annabi Muhammad ya kai shi sama ba, sai ya turo mala'ika Jibril ya ce ka gaya ma Annabi Muhammad da shi da al'umman shi su rinka yin azumi. Amma kun ga sallah, da Allah ya tashi ba ma Annabi Muhammad sallah, sai ce wannan ta wuce a ce mu turo wani ya zo gare ka, kai da kanka zaka zo. Allah ya daga Annabi Muhammad daga duniya ya kai shi har sama da 7. Allah ya tafiyar da shi ya kai shi da Allah madaukakin sarki da hannun shi ya ba mu, da kanshi ya ba mu Annabi Muhammad sallah. Ya ce ga sallah nan na baka, je ka ce ma al'umman ka su yi. Kuma bayan ya bashi sallan bai bari wani ya koya ma Annabi Muhammad sallan ba, sai ya ce ma mala'ika Jibrilu koya mai. Mala'ika Jibrilu koya ma Annabi Muhammad sallan nan da kanshi. Bayan an bashi sallan nan fa, Annabi Muhammad ya ta kai komo tsakanin Allah da Annabi Musa. Ya zo gurin Annabi Musa ya ce an baka sallah, ya ce an bani. Guda nawa aka baka, ya faɗa mai. Annabi Musa ya ce ina, ai mutanen ka ba za su iya yin wannan sallan ba, ka koma gurin Allah ka mai kuka ka roƙe shi ka ce ya rage. Annabi Muhammad ya koma gurin Allah ya sunkuya ya ma Allah sujjada, yana ma Allah kuka ya roki Allah ya ce Allah ka tausaya musu ka rage musu, ya musu yawa. Allah ya rage. Annabi Muhammad ya ƙara dawowa gurin Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ka ƙara komawa, yayi yawa ba za su iya ba. Haka ya dinga kai komo, ya koma gurin Annabi Musa, ya koma gurin Allah, har aka mai da ita salloli guda 5. Amma a ce salloli guda 5 nan kana ji ana hayya alal sala hayya alal fala, ba za ka iya ba, wallahi ba za ka taɓa cin nasara a rayuwanka ba.